Am-sar na faɗa ka cika Bahari Prince ɗan sarki. Hanyo baikon abokina Bahari Prince ɗan sarki. Da me san shi Amina ummi Allahu ya kai muran aure. Da farko na kira Allah sarki kai ne makagina, kai ke haɗa haddari mai zub da ruwa ikon buwayina. Ƙara mini hikima zan yi waƙar baikon abokina Bahari Prince ɗan sarki, amini na mai kirki. An gobe wajen ummi Allahu ya kai muran aure. Ya rabu da do salatin ka ga maiki shugaban kowa, shine ɗan Amina ɗan Abdullahi matattarar baiwa. Aure sunnar shi ce duk wanda ya raya yayi dacewa. Yau dai ga Prince ga ummi Princess, waƙa ne muku an yi muku baiko za ku yi aure. In har ka ji tambura to lallai ba maka wasara kai ne. Bahari Prince Amina ummi wata rana ku amare ne. An baiko 16 ga watan 7 2020 ne. To Allah ya sanya alkhairi ya kore dukkan sharri, ya kai ku ga masana'antar dukkanin dan adam aure. Am-sar piano on the beat. Soyayya ce, na ce soyayya ce silar aure. Ga Bahari Prince da Amina ummi za su yi aure. An sa musu rana Allahu ya kai mu ran bikin aure. Mu saka ku a mota miyo rakiya har dakin aure. Daraja ta mace shine a saka ta dakin aure. Shi ko dan saurayi an ya wuce raini in yayo aure. Maiki ya faɗa babbar sunna ma ita ce aure. Yancin rayuwa tsantsar soyayya sai gidan aure. Bahari da ummi na roƙi ilahu ya kai muran aure. Dangi yan uwa sun yi muku murnar an yi sa rana. Hanyo baikon abokina Bahari Prince ɗan sarki.